to fa abun fa ya rikice jama'a, an rasa ina za a sa kai fa. Gashi nan fa muna nan a bakin gidan gwamnatin jihar Gombe, kuma jama'a sun fito zanga-zanga da gaske na ganin cewa wurare abubuwa sun rikice, yadda mata sun fito, mai ciki na ga mai goyo nan da ɗazun nan na yi wato bidiyo da kuma zama da tamboyi game da abubuwan da ke faruwa. Ba sa bukata abin da ake yi, gwamnati ba ta kyau, dole abubuwa sun rikice, wallahi ba abubuwa sun dole a nema mana, ya kamata dole a nema abubuwan da suke faruwa, dole jama'a sun rikice. Sojoji ga sojoji ne garanti abubuwa sun rikice, abubuwa sun rikice, abubuwa Tinubu ba a san shi, wato mun zama da gaba ba. To a jira mu nan da mintuna kaɗan za mu je mu gana da wato manya-manyan mutane da suke ta